أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد فإن أصدق الحديث كتاب الله وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم وشر الأمور محدثاتها فإن كل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة كل ضلالة مرجوها إلى النار أعاذنا الله وأجارنا من النار. يوموا ما سكلم مدسورارم مسمى يوموانا ماتا na mana sallama irin ta addinin musulunci. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Cikin wannan shiri namu mai albarka wanda za mu gabatar a kan yayan mace ya kamata ta kasance a cikin gidanta, wannan shiri ko kuma in ce maudu'in da aka bani na kasa shi alal aƙalli kamar haka. Ita shirin mace karan kanta, ma'ana ya zanto tana da tsari, ma'ana times table na cikin gidanta. Sannan wannan shine abu da zai zama mata na farko. Na biyu kuma sai ya zama shirye yara, rayuwar yara kafin su tafi makaranta, irin shirye-shiryen da ya kamata a yi musu. Sannan na uku kuma zai zama gyaran gida, bayan ta riga ta shirye yaranta zuwa makaranta, to me ya kamata ta yi kuma a cikin gidanta, da kuma sallaman mijinta. Sannan na ƙarshe kuma sai ya zama yaya za a tarbi mai gida yayin da ya dawo cikin gidansa. Wayannan abubuwan su ne insha Allah cikin wannan maudu'i namu mai albarka nake so na tattauna a kai, da fatar Allah maɗaukakin sarki ya mana jagoranci cikin abin da za mu faɗa kuma ya sa mu dace. Abu na farko, kamar yadda na ce, zan yi magana ne a kan tsari. Mace yana da kyau a ce tana da tsari a cikin gidanta, ma'ana duk abin da kake so ka yi a rayuwa, ma dama ka tsara shi, to abin zai tafi maka babu matsala. Amma in ya zo baka da wani tsari, kawai komai za ka yi shi ne kara zube, baki da wani ajenda a cikin gidanki, to za ki samu matsalar rayuwa a cikin gida. Na farko, times table ɗinki zai ƙunshi, ma'ana ya kasance daga lokacin da kika tashi daga barci, ki san ƙarfe nawa ya kamata ki tashi. Alal aƙalli idan mun yi magana za mu ba da ma'auni ne kawai, wata zai yi daidai da nata, wata kuma hakan ya kasa mata, wata kuma kaza. Ke in aka baki ma'auni, ke ce ya kamata ki ɗauki wannan ma'aunin, ke kuma sai ki auna yaya tsarin rayuwar gidanki zai gudana a daidai haka ɗin. To don haka, abu na farko, kamar yadda na faɗa, za ki tashi ƙarfe, misali alal aƙalli ƙarfe 5 ko a ce 5 saura. In ma ba za ki wasu na filfili cikin dare ba, to a ce dai 5 ɗin nan alal aƙalli a samu kin tashi. Bayan tashinki, mace ta kirki ta farko a cikin gidanta za ta kasance ta ɗora ruwan wanka ne ma yaranta, kafin a ce ita ta shiga bayan gida, ta je ta gabatar da abin da za ta gabatar kafin ta fito, lokacin da za ta tashi iyalanta zuwa tafiya masallaci. Lokacin da ya kamata a ce ta gama wa'annan, daga 5 zuwa 5 da rabi zuwa 6 saura, an ba ta dama ne domin ta sallaci sallar asuba tare da azkaran da ya kamata ta yi su a cikin gidanta, tare kuma da lokacin da ya kamata a ce ta zauna da iyalanta. Ita mace ta kirki takan zauna ne da iyalinta su dawo su same ta tana zaune a ɗaki bayan ta gama azkar, domin ta sa musu lokaci na bita. Alal aƙalli ko da ma dai a ce azkarai kike koya ma ƴaƴanki a daidai wannan lokacin, ko kuma dai a ce kina musu bitan abin da suka karanta a cikin makaranta, ko ma dai wani abin da ya shafi rayuwa, ma'ana ki zauna a tsakanin wannan lokaci, ya zanto an ribatu da wannan lokacin, su saba a al'adansu haka suka tashi da iyayensu, ma'ana mamansu abin da take gabatarwa kenan. A lokacin da suka dawo bayan an gabatar da gaishe-gaishe an yi wannan, to sai ya zama wannan ki tsara shi alal aƙalla ce daga 5 da rabi zuwa ƙarfe 6 ko 6 da wani abu. 6 da wani abun nan ya zanto kin dakatar da wannan abun a daidai wannan lokaci, sai a fara shirin yara su tafi wanka, ko waɗanda za ki musu ki kama su ki ɗaure su, waɗanda za ki surka musu ruwan kuma su je su surka su yi kayansu. To ya zanto cewa wannan lokaci daga 6
har ya zuwa bakwai lokaci ne da ya kamata yaranki su yi wanka kuma su fara shirin karyawa dama kuma a tsarinki kin riga daga ruwan wanka da kika sauke abin karyawa shine yake biye duk abin da ya sauka miki a cikin gidanki ma dama kika yi tsari zaki tabbatar da cewa abin ya tafi daidai a daidai wannan lokaci mun ce har zuwa karfe 7 ya zanto lokacin karyawa da wanka don wani dan yana da nawa sai ka bashi wannan kai wannan komai yana jiran sai ka zo ka cire mishi to alal aqalli har zai iya riskan ƴan uwan nashi yazo ya samu ya ci abincin a samu daidai lokacin komai ya kammala idan cin abincin nan tare da mahaifinsu suke yi mana mahaifi ko mai gidan mahaikaci ne na gwamnati alal aqalli yawanci sukan fita tare da iyalansu ne zuwa makaranti su wuce wurin aiki sabanin wasu daga cikin mazajen mun su kuma ƴan kasuwa masu ƴancin kansu to kin ga nan ma kece zaki shirya wa kanki yayin ne tsarin rayuwar fitan cikin gidanki zai kasance mana mijinki mahaikacin gwamnati ne ko kuma mijinki mazauni ɗan kasuwa ne a kasuwan ma akwai masu fita da safiya akwai wanda suke bada lokacin da suka so wa kawunan su to kece dai zaki shirya wa kanki yadda ya dace ya tafiyar a tafiyar da rayuwar gidan in abinci tare za a ci da mai gida to sai ki aje abincin ku tare da mai gida in so shine samu ana so iyale su ci abinci ne tare da mai gida da mai gidan mana baban su koda ba komi kina zaune a ganga baban yana zaune a ganga zai bada dama tarbiya ta shigo don ku lura da cewa yayi wa'annan yaran suke karyawa yayi ake samun hancini a tsakanin su kuma a nusar da su cewa hakan bai dace ba kai bai kaza ba kai kaza mana zaman ƴaƴa da iyayen su wannan ba karamin tarbiya ake samu tsakani ba idan ko baban ba mai ci bane to ke dai alal aqalli ya kamata a ce kina kula da rayuwar ƴaƴanki a wajen cin abinci bayan sun kammala bakwai yayi to sai kuma ayi shirin fita zuwa makaranta da zaran in ba lokacin fitan su dai bane da mai gida to kin ga yanzu ƴaƴa an sallame sun tafi makaranta kila kafin ya dawo ke kuma kin shirya masa nasa in shi zai kai su idan ko akwai driver da zai kai su ko kuma yaran gida ko za su tafi da kafan su wannan duka matsalan ya riga ya kare miki sai ki fiskanci rayuwa da mai gida kuma a daidai lokacin menene rayuwar sa menene yake da bukata ayi mishi a daidai wannan lokacin idan zai kwanta ya huta ne to dama kafin ya dawo alal aqalli kin dan kakkade mishi abin da yake cikin dakin shi kin dan gaggyara kin samu wasu abubuwa da ya dace a ce kin saka a cikin dakin ko wanda kika san zai bukata idan kuma dama shi yana kwance to shikenan sai ki zo ki gyara ki kama shiri na gaba shine sai ki dawo gyaran cikin gidanki gyaran gida zai fara ne daga dakin kwanciya alal aqalli dakin kwanciya shine abin da ake fara gyarawa yayin da mace ta sallami iyalanta idan mai gidan yana da dakin shi ba dole bane sai an fara da nashi dakin dan lokacin bai kammala ba idan kuwa ya kammala a dakin shi da dakin shi shi ma'aikaci ne ya fita to sai ki iya kokarinki kiga kin fara da dakin mai gidanki abin da yake da bukata shine ki gyara wurin kwanciyar shi a farko abin da ya kamata a nade a fitar abin da ya kamata a share ko meye da meye a kintsa shi ma'ana ya zanto komi a ajiye shi don shine gyaran a ajiye abu a muhallin da ya dace a ajiye shi wasu suna iya kokarin su wajen su yi gyara dakin amma kuma sai a samu akwai barkatai din abubuwan da bai dace a ce nan ne wurin zaman shi ba kuma an bar su a daidai iya wannan gurin to dan haka in har ya kamata a ce ga mace ta kwarai ki san menene ya kamata ki yi a dakin in canza zanin gado zaki in meye kin gyara dakin mai gida kin share kin duba majinan bangon akwai in wunduna da glasai alal aqalli ba mu ce kullun ba amma alal aqalli ko da sau ɗaya ko sau biyu a sati ya zanto kina goge glasan wundunan nan da suke jikin window saboda kura kar a samu jikin madubi yayi kura dama a daki a kin san in dai har gurin kwanciya ne bedroom za a samu gado za kuma a samu madubi za a samu wardrobe kayan sa da ya cire ko kika cire masa wajen shiri kika bashi kayan da ya kamata ya sa in ke kike kina da abin nan a cikin gidanki tsari a cikin gidanki hata kayan da mijinki zai sa ke ne ya kamata ki cire mishi wani irin kaya idan bai daidai da ra'ayin shi ba sai a sake zabowa wannan ba wani matsala bane to ki gaggyara ki mayar masa wanda ya cire in an ga za a sa in gurin wanki za a kai komai ki gyara ki tabbatar da komai ya kammala sai ki feshe dakin ki da turare ko kuma turare dan Maiduguri ko turare na tsinke mata yasar abinda Allah ya hore miki kin gama da dakin miji kin yi mofin kin yi komai kin fesa turare sai a jawo kuma kofan a kulle yanzu babu abinda zai saki shigar da mutum wannan dakin
dama daga ke ne sai shi area wannan dakin sai dai kuma in wani damuwar ne ta dawo da shi cikin gidan ko wani abin ya kai ki dauka bayan kin kammala sai a dawo falo na tabbatar da cewa falo guri ne da yara suka riga suka kariya to da haka akwai aiki a gurin wajibin ki ne zanto cewa kin tarkasa dukkan abin da kika sani cewa na wanke wanke idan har yaran za mu yi lissafi da yaron da bai kai bane ma'ana yaron da bai kai ba ke yanzu tukunna ƴaƴanki ba su kai a ce kin musu ko sun miki wanke wanke ko sun yi mai ba za mu dauko abin tun daga ƙasa ne wace ta san a ita tana da masu wanke wanke ko ƴaƴan su suke yi ba wai tsarin nata muke bi a yanzu ba ke saki daidai da yadda kika san a ƴaƴanki ne za su yi da haka ki tattara abubuwan wanke wanke a kai su gurin wanke wanke wayanda kika san kayan da suka cire ki ninninke idan kaya ne da suka sa dama da daddare suka sa ma'ana kina da bukatar in sun da suka cire uniform su za su mayar sai a ninke su a adana dan in sun zo su same su a ninke in kuma dama sun riga sun yi dotti in sun dawo sabi za a sa to wannan da duke kika sani akwai abun wanki sai ki tara abin da kika ga baki da bukatar sa a tsakar guri kar a samu ko cokali ko wani abin da bai dace ba dan ma ki gyara dakin ki ki share ki goge duk abin da ya kamata ki yi dan ma ke ma sai ki dawo ki feshe dakin ki da turare alal akalli ko kuma ki sa masa turaren tsinke ko ma me kike da shi sai ki jawo kofan ki yanzu kin gama da bangaren ki da bangaren mai gida da kuma bangaren yara abu na gaba da ya kamata kuma bayan kin kammala wa'annan shine sai ki bangare na gaba sai shiri akan abinci ma'ana abin da za a ci a cikin gidan shi kuma wannan zai dauke ki tun daga alal akalli a ce misali mu ce daga 9 kin yi wanke wanke zuwa 9 da rabi ko zuwa 10 saura sai a shiga kitchen domin fara abincin rana shi ma kitchen yar uwa ana da bukatan ki gyara shi ki tsaftace shi musamman tokan nan inda itace kike aiki yana da matukar amfani babu abin da yake abin zubarwa ko abin kazanta a cikin gida matukar ba mace ke ne kika mai da shi kazantan ko ya dawo miki kazantan ba kin ga tokan nan ga wani amfanin sa na musamman bayan kin tara da shi ne iyayen mu suke digewa a yi tokan sanyi da shi ake yin sabulin salo da shi ne kuma mace idan kina da manzala sallallahu alaihi wasallam yace mace ta yi ko in ce ya umurci mutane da su yi aske gashin hammata da kuma gashin gaba to idan mace ta shafa garin toka a jikin hammatanta matukar ba jika ne a jikin hammatan nata ba ta goga abushan sa ya dauki tsawon mintoci alal akalli ko 30 ko sama da hannunki zaki rika tsitsige gashin hammatanki ya fita fes ba tare da wani abu ba to da haka kin ga kenan toka yana da nasa umfanin da haka ba lallai ne sai kin tara shi kin zubar ba kuma wasu ma sukan zuba shi a cikin abun wanke wanken sai su rika shafawa a bayan tukunya duka amfani ne kuma sannan amfanin toka na biyu ko da bayan gidanki irin na gargajiya ne ko da irin na bature ne to tokan nan dai yana da wani amfanin kuma a wa'annan gurare lokacin da zaki kwanta da daddare in kika ebi toka kika bade akan simintin da yake cikin bayan gidanki kika bar shi da safe kika zo kika sa ruwa kika wanke insha Allah haka bayan gidanki zai wuni ba tare da zannin komai ba haka idan kika hada shi da omo kika yayyafa a cikin abun wanka ko kuma toilet din tsuguno kika yayyafa kika rufe da safe kika sa brush kika wanke zaki ga yayi kal kuma ba tare da kin yana wani zarmi ko fitar da wari ba da haka ko mu da iyaye mun samu ne sukan zuba toka a cikin masai don ya rage zannin bayan gidan kuma ya rage hamamin tashin bayan gida to da haka ke ma idan kika dauki wannan tsarin ga wasu kuma mun kara miki insha Allah zaki samu mafita a cikin wannan da haka sai a koma bangaren kuma abinci abinci yana da bukatan alal akalli a ce yana da launi kala uku dole ne a samu abinci ana lura da kalansa akwai dandano akwai kuma kanshi wayannan abubuwan su ne abinda ake da bukata abincin ke kunsa bayan haka kuma inda hali ya kunshi dukkan sassan da ake da bukata na bangarorin da suke taimakawa a wajen abinci wanda a turanci ake ce masa abinci yayi balance
To wannan abin da ake da bukata kenan mace ta lura da shi a daidai wannan lokacin wannan wajen bangaren abincin nan kuma ta lura da shi ta bangaren tattali yaya halin mai gida yake kuma yaya dace ta sirifi yana da kyau daga ran da kika shiga gidan mijinki in dai har kika samu sati daya to ya kamata a bangaren abinci ki gano menene kimar ku a cikin gidan mana menene zai iya isan ku matsayin ke da shi ne ko kuma da wasu ko da yaya to in dai har kika yi sati ya kamata ki gano cewa menene abin da zai ishe ku saboda idan har da lokaci akwai duk abin da ka dafa shi yayi over ko yayi yawa akwai yadda zaka iya yin tasrifin sa ba tare da ka zubar ko ya zama almubazzaranci ko wani abu ba to da haka idan kika zo ana da bukatun a bangaren girki bayan kin gama share-share kin hada kuma duk abubuwan da suka kamata ki hada a bangaren abincinki wajen abin da zai jawo sha'awan abincin ta wajen kallon sa ko ta wajen kanshin sa ko ta wajen dandanan shi wannan shine abin da zai burge mace a gurin mijinta ma dama ta iya abinci wanda ba bangaren abincin bane ballanta na mu fadada meye da meye ya kamata amma dai yana da kyau a ce kamar yadda ke matsayinki ta mata ta kwarai dama ki tanadi gawayinki kar ya zanto yayi kura kawai a kitchen kin barci ko zubarwa kike gawayin ma da nasu amfanin to da lokacin da ko kunninki ne na masa bai hau ba idan kika jefa masa gawayi akai ya kwana da izinin Allah zai hau haka in kullu ne na alale zai yi tsami dan ma in kika jefa masa gawayi ba zai yi tsamin nan ba da izinin Allah to saboda haka kin ga shi ma gawayi kai wasu ma ko miya ne irin ta zarce miya ya miki gishiri ya zarce miki a hannu garin zubawa to nan ma idan kika sa gawayi nan ma yakan rage karfin wannan gishirin ko kuma idan kika dauki ludayi sai kika zuba shuga a ciki sai ki dora akan murhun akan daidai miyar taki da take tafasa ko ruwan abincin amma wannan muna fadin fa ga wanda ba shinkafa jollof ne za ta yi kuma har ruwan ya riga ya gama konewa ga abin da ya shafi miya yawwa in kika dora daidai saitin tririn yana dukan ludayin da gishiri a shuga yake ciki to in baki maida hankali ba ma sai kin kara gishiri domin duk zai janye wannan gishirin da haka to bangaren abinci bayan kin kammala abin da kika kammala a cikin gidanki na bangaren abincinki sai kuma ki fito ke fitowa nan ana da bukatar ki je ki wanka bayan dama wanda kika riga kika yi na safe wanka da kuka yi da ke da mai gida da yara da shirin da kika yi ana da bukata ki wanka kuma domin hayaki yana da illa a jikin ya mace musamman matukar ba hayaki na dukan ba don akwai hayakin da mata suke yi na turare wannan ba shi da matsala amma na hayaki na murhu na itace to yana da illa a jikin ya mace ma dama ana da bukatun kina kammalawa to ki je ki wanka ki zo ki shirin tarban yara dan dawowan su daga makaranta abincin ki dama in dai da komai a hannunki alal akalli ana da bukatun abincin gida a ce an gama shi daga 12 zuwa 12 da rabi ne in har da komai don nace da komai saboda ya danganta daga yadda cefanan ya iso wasu sai an fita ne tukunna a lokacin a nemo da haka wannan dai ya danganta daga yadda mace shirin gidanta yake a hannunta in dai har a shiryen take komai da komai to daga 12 nan zuwa 12 da rabi abinci ya kammala daga 12 da rabi zuwa 1 saura kin je kin yi wanka kin zo kin yi kwalliya a bangaren girki kin gama kin tana da komai sai kuma ki zo ki wanka ki kwalliya sai ki zo ki sallah ki tarbiya ranki yayin da yara suka shigo daga makaranta yana da kyau ki cire musu kayan su ko a taimake su su cire idan da hali a sake musu wanka saboda kura da datti da suka debo idan kuma babu halin ko ma dai yayi ne za su yi su daure jikin nasu ko da ruwa a daure sannan a gabatar da abinci in mijinki mai dawowa gida ya ci abinci ne dama san time din da zai dawo cikin gida tare da iyalansa su ci abinci in kuma yan kasuwa ne ko ma'aikatan gwamnati waɗanda ba sa komawa gida to shikenan ke sai ki zauna da naki iyalan kamar yadda aka yi haka da safe a ci abinci tare domin a shigar da wata tarbiya a ba su abin da ya dace a ba su na kulawa domin su ci abincin da ya dace su ci kuma su same shi cikin kimansa da mutuncinsa bayan an yi wannan kuma sai zama daga karfe 2 nan
zuwa ɗaya da rabi zuwa biyu har zuwa biyu da wani abu to yana da kyau a ce ki saba ma iyalanki inda hali ya zanto cewa lokaci ne da zaki yi kailula kuma su ma yaran ki koya musu saboda hadisin annabi shi ma ya faɗi hakan na cewa ana da buƙatan mutane su rika yin kailula to da haka ke ma ki kwanta su ma su kwanta domin jinin jikin su ya dawo a huta kailulan nan dama bacci ne wanda zaka yi shi dan kankanin lokaci ba wai zaka kwanta ne tunda ke mace ce mai agenda har sai kin kai wajen karfe 4 5 kina bacci na tabbatar da cewa ba haka bane a'a lokaci ne dan kadan daga karfe 2 da rabin na a ce zuwa karfe 3 3 da rabi an tashi domin ai shirye yara wajen su shirin fita makarantinin su na islamiyya to daga 3 da rabin nan yayin da yara suka fita inda aka ci abinci nan ma a sake gaggyara inda aka ci abinci a sake goggogewa a shishirya duk abubuwan da suka shirya da kayan da suka cire ko suka bata a adana shi guri guda sannan ke kuma sai ki fara shirye-shiryen abinda zaki dora abincin dare abincin daren ma shi ma duka daya ne daidai yake da abincin rana yadda yake da bukata shine kamar yadda nayi bayanin sa tun a farko ana da bukatan ki share kitchen dinki ki kwashe tokanki domin muna magana ne da aksarin abinda yake gudana ba wai muna magana da masu aiki da gas cooker ko wani abu bane saboda haka ki kwashe tokanki aikin da kika yi da wancan tokan shi din ne dai zaki iya cewa yin sabulin salo ko wani abu ko dige toka wannan duk wahala ne to in shi wahala ne kamar na wanke bayan gidan nan yawanci bayan gida sai ka ji ka shiga yana zarni yana karamin fitsarin yayi yawa saboda rashin sanin menene amfanin tokan a gurinki don na tabbata tunda ba abu ne wanda zaki saye shi ba indai kin san menene amfanin sa don dai ki bar bada ki wanke kuma ki wanke tsakar gidan tsakar bayan gidanki da shi kuma ki samu natija mai kyau na tabbatar da cewa ba za a ki yin hakan ba sai dai in ba a sani ba to nan ma kuma sai ki koma ki fara hidiman aikin shirye-shiryen abincin dare shi ma Allah kalli abincin dare zaki yi masa duk abin da ya shafi wa'ancan guda uku ma'ana zaki zai shafi kalan abinci ana da buƙatar lura da kalan abinci ana buƙatar lura da ɗanɗanon abinci ana buƙatar kuma ƙamshin sa wanda zai jawo hankalin iyalanki tare da mai gida wajen son su ci wannan abincin gidan naki kuma da son su ji menene wani irin tanadi kika musu ko me kika shirya musu a abincin dare da haka shi ma bayan kin kammala abubuwan da kika da buƙata wajen dafawa mace sarar abin da Allah ya hore miki nan ma dai inda hali saboda wannan hayakin zaki sake komawa ki sake daure jikinki za ta ce to daurayen jikin nan kan haso ne wada ai to dama ita mace alal akalla in bata yi wanka ba alal akalla aka ce ta yi wanka sau uku in bata yi wanka ba kenan alal akalla a ce ta yi sau uku ko da dai in a kamar lokacin sanyin nan ne to za a iya ci alal akalla ta yi sau biyu din in kin yi sau biyun ma dai babu wani damuwa amma dai alal akalla ta yi uku kuma ko da baki na safe ba ko baki na safe ba ya kamata ne a ce ko ba komi ki kokari ki tanadi wa kanki ko da kuskure man dai a sa misali kafin ya dawo dai kin yi wani kwalliya da burgewa da abin da zai ɗebe masa hankali ko sha'awa ko mantar da shi gajiya da dai makamantan su ƴan uwana ina ganin ko ba komi kafin a ce dai mu je darasi na gaba wanda darasi na gaba zan so in bashi muhimmanci akan yadda za a tarbi mai gida akwai bayanai da suka kamata a ce sun shiga da yawa na yadda za a tarbi mai gida so da wannan abin da muka gabatar abu ne wanda za a ce yau da gobe dama an saba yin sa to dama ba wai rashin sabon bane sai dai rashin tsari ne da bamu da shi muke daukan komi da safe kawai sai da safen kin tashi kice zaki kaza ko kin manta kaza a'a kamar yadda makaranta take sa jadwal haka ke ma ya kamata ki sa a cikin ɗakin ki alal akalli ma ki sa a jakan mai gidanki ɗaya kuma ki sa a cikin kitchen dinki ki san ma meye za ku yi tukunna a rayuwa wannan shine abin da zai taimake ku kuma ya taimaki al'ummar musulunci gabaki daya in Allah madaukakin sarki ya kaddara haduwan mu a cikin darasi na gaba da izinin Allah subhanahu wataala za mu yi bayani akan yadda ya kamata mace ta tarbi mai gidanta yayin dawowansa daga aiki ko yayin dawowansa daga kasuwa Allah madaukakin sarki ya sa cikin abin da muka faɗa daidai ya bamu lada wanda muka yi kuskure kuma ya yafe mana
أقول قولي هذا وأستغفر الله العظيم لي ولكم إن الله غفور رحيم. All across ocean and ocean.